Tafiya. Oh, ya gida. Yaya? Na ga kuɗin kasa ne. Wani haka? Ko da take? Ni ka wace. Allah sarki. Ai na wani ganin yarinya mai fara. Sanu kin yi? Sanu. Wato ya sunan kin? Suna na Fatima. Fatima Allah sarki babban suna ne. Babban suna ne. Babban suna ne wannan. It's a very good name. Yes. Yes. Respectable ganin wannan jirgin wannan suna. Wato Fatima akwai ɗan wani abu da nake son da wata magana da ni da ke. Ba matsala dai ku? Za ki iya rike sirri? Fatima dama wani saki nake. Baba. Ni zan gani. Ka da mu mu. Da wata ma. Idan yi kin kun yi sirri ko? Kowai. Ni ma wallahi Allah kai Allah Allah ne sai mun ne wallahi kai. Kisa ku ku yi ba. Ku kamar na kone akan kace na faɗa inda kuma ba ko kuma tace an mutu ni ba mun ni ba mun san mutu. Kai sanin ku. Ko bin tiya. Satara hanya. Satara hanya, satara hanya, satara hanya, satara hanya, satara hanya, satara hanya. Fatima. Kin san me? Wallahi na ji daɗin zuwan ki gidan mu. Dan bakin da tabbatar ma akan cewa kowace mu ba iya makaranta ko zai kai. Wallahi na. Yadda ki koyi ka fai ka zo gidan mu. Insha Allah ni ma sai na wani babba fata so har gidan na ka miki ziyara. Ke ina zira. Ba in sha Allah kan ki ko mai. Ki dai dai ki ga mun da su mama. Ga mai tsutar iyali, ga mara kishin iyali, mai zaluntar iyali, satar hanya.